Musa uban gwamna ne, da shehu ba na jin magana ne. Sun tambaya ina da iyaye ko shehu dai na kama baba. Sun ji ni ban da sauki yanzu, yabo da safe yanzu da ɗazu. Yabo kawai nake wa barhama ba ɗazu babu yanzu ga hubba. Allah dubin salatininka, Allah dubin salatininka, da wanda ya gaza tamka. Alihi sahabbai sa su cikin auliya sun ja zuga. To ni a yanzu ga amsar su, uwa uba na kyale su. Ramani na barwa kaina ko cikin su aljanu da mutane, da tafiya cikin kuduhu ne, da tafiya cikin kuduhu ne. Ga arufi ya ce jalaba ne, dubi ya ce fitina ce, bayan garabu mu fitila ne. Da zagaya cikin su wurare, wasu da rana wasu da rare. Ni na ga mai na gawa kai na maki sayyadi awan igiya ne. Na je oke na ga mutane, naje oke da na ga mutane. Ni na ga aljanun ruhanai, kuka kira ni ku kuka amsa, ku kuka haɗi na je na yi zaune. Salu Allah uba ga rukayya, barhama garkuwar makiyaya. Alihi sahabbai sa su gurin soja dunkulen igiya ne. Rikici gabci kafu bulayi, rikici gabci kafu bulayi. Sayyadi maganin juyayi, da rantsuwar ka sayyadi na kwankan gadon sayyada rahman. Olatina kwakin wuce nure, da ya ɗako da sandar shune. A Abuja ta yi zangonta cikin zuba sayyada fitila ce. Kafin shiga cikin aikina, kafin shiga cikin aikina, ga shehu na miƙa nufina. Khalifa Nasrullah ya ce cikin zuciya nake boye ta, da kuma ɗa kawai majubai. A yanzu zan gudu bisa baibai, shehu sayyadi Allah a gare ni wawa ka gane nufina. Ka jijiya amanar rassai, ka jijiya amanar rassai. Ke magashi ka shakkar kasai, barhama rabbu ne amma shi sayyadi gurin shi ko abu. Har ya fure take ba ta da, cikin tsoro mukan bi duhuda. Shehu sayyadi ya rasa ni, dube ni na fito na yi rassai. A dan samaniya taurari, ada samaniya taurari, kai na cikin yawa da tsirari. Kai nake gani gumbatti barhama ko idan na yi zaune. Ƙurratul ayun jazuga, sararin samaniya hanga. Na sha tabara na sha yasin, duɗan jakar uba ya taɓa ni. A sayyadi nake tatata, a sayyadi nake tatata. Ani ya kwana kan shi na kwanta, a shi nake shuhudi in yi ta kaka har ma uba in taƙaita. A shi na shagiya na yi tatul, da rangaji kwata na yi tsungul. Ruwan da ya kasha abin da muka sha yayi amai kuce shege ne. Wallahi sayyadi na yarda, wallahi sayyadi na yarda. Da kake tsoro har huda, da ka kagi kagaggu har wanda bai zo ba kai ya kaista. Ka mai kiɗa ka sami shantu, ita ka sa in ba su karatu. Ku sha giya ku sha taba, dan hukunci na rabbu bai canzawa. Rayuwa cikin majubai, da rayuwa cikin majubai, kuma suna ta kallo baibai. Da mun fito suke nuna ni su ce gaskiya muke canzawa. Wallahi kaulahi shaida ne, gudun mushi kamar tsani ne. Da shi muke hawa izuwa gunda kai mai musu kai zaune. Barhama yanzu ne zan roko, barhama yanzu ne zan roko. Daga gare ka ɗauke da koko, ola ya ka sani kafin na faɗa butulshi ka wawan zance. So zan zama gogar mane, jikin ka shehu ce in yi zaune. Cewa ɓangaren sha'irai in kere in zarta koma waye. Shehu kar ka bar ni da kaina,
shehu karka bar ni da kaina sayyadi ya sai ta nufina ɗauke riya da nafsu da giba mabiya kar su ɓata shirina ka kai ni sansani ko yaushe na yabo ka sa in fi kushe ka sa in canja ruhohi jasadi kar ya gane lissafina baje fa kai ta kanka baje fa kai ta kanka ka shau sayyadi a samanka ibrahim ko da fa'i a jikinmu zo kar ka fasa taɓa ni hadi na gare ka karkara ba mu sukan kira mu ya aikinmu da gimbiya da ɗan taka har walba ya kar ka bar mu da kanmu yanzu alƙalam zai karye yanzu alƙalam zai karye ya durkusa ga ummu tagwaye Fadima Batula haske du hasadar ka baka dusashi wallahi ummata ta bakaina ba ta taba ba zo ka ji zauna wallahi na ga umma gani na idan da hijabi bai karewa rabbana ka ida nufin mu rabbana ka ida nufinmu da ni da walida aishe mu samu saduwa da abin saduwa a bacci ko da idanmu tuli gare ni siddiki ne ya zama hadimi ya yi zaune shewa a bashi komai da ya bukata ya zama garan sirri ne so da a yanzu za na tagaita so da a yanzu za na tagaita bawa gare ka shi ya rubuta shewa karfafe ni da karfin zatin ka shehu kar in takaita shewa abba ka kai yau dai tsiran ka ya ishi huda Musa so da shi ya rubuta Musa so da shi ya rubuta Musa so da shi ya rubuta ya galiba salu ya shehu sai ya Abubakar ya galiba salu ya shehu sai ya Abubakar daga halar kalifatin nasu suna yi bawa Kano